mu rinka kawo ire-iren waɗanda atikar kan bayan Allah ya yi yawa to irin shi ake nufi amma wali ba maka rashin gaskiya shi ne a hadaran Allah bai cika ba wanda Allah na jira ya faɗi ne ya masa wali yana Allah na sauraron shi ba kamar annabi bane annabi yana addu'a yana tsoro yana shakku ko Allah ya ansa amma waliyi yana da garanti tare da ko annabi ya fi wali ka auna ka gani kaman kai ne kake bodagar ɗin shugaban ƙasa amma banda wannan ce wani na da bukata wurin shugaban ƙasa ce ya dace kai amininka ne wannan kana jin maganar nan ya shiga kunnen shugaban ƙasa minti na wasu ina tambaya to haka yake wannan da ba minista ba kowa ba a take da ka gaya mai ya ji to waliyi amma ministan nan ce ya biya cika takardu sa'irin ya kai da shugaban kasa a saurare shi a haka su waliyai yan ganin dama ne a fadar Allah to in an ce wali amma yadda shekul islam yake cewa fa hatarun li shekh aqwamu wa alyaku min al-muridi amma inda man akan ka ce wannan abin da ke ratsawa ga shehu kuskure kamar gini ne ake yi ka san an sa blok uku ta faro ake dorawa shehu ya ce sa hudu ba ruwanka sa hudu ka tafi hata ullu shekhi aqwamu wa alyaku min al-muridi inda man akan an haka abinda yake nufi kenan in ka ji zancen ɗauke shi haka ka fahimce shi haka sai ka ga bukata ya biya Allah ya biya bukatun mun zauna nan mun daɗe kuma abinda duk ake nema a ji an ji wasu kuma nan cikin mu ƙauye da su tashi ko an tashi nan ko kan haka ya kyautu mu da ke kuwa mu tausaya muku ku bar ku koma ƙauye sa Allah biya bukatun Allah ya saka abinda duk aka yi Allah aka yi mawa an yi don annabi Allah ya mana mu duka iyayen mu malumma Qur'anan wa ilman wanda suka gabata Allah ya ji kansu wanda ke cikin halin rayuwa Allah sa su rake mu nisa wannan wannan an yi manya-manyan malumma an yi manya-manyan sarakai an yi dattijai na kuma shi unguwarka ba zan kama sunan su ba duka albarkacin wannan zama Allah ya musu rahma Allah ya biya bukatu ko samari kuma da kuka zama sanadi na mu zo mu yi maulidi Allah ya saka muku Allah ya biya bukatun muna fata sabon shekara Allah ya haɗa mu lafiya mu yi da yawa ga babban maulidi gaban mu zuwa ga maulidin mu sake